Karka da sauda baki na ya race kaga wata mota mai kyau motar ta yi to me ruwanka ba dauke na a hoto mana kai Allah ta rake harkar ƙaryan nan kaga motar mutane sai ka kare sai ka je ka posta a aije kai da ai tsammanin taka ce kai an zo an yi kidnapping ɗinka tsammanin kuɗi ne da kai alhalin gidanku banda shanu ba banda suke da su to ai motar naga ta yi da wace zan dauke ka tukun bacin mun sai da mun ci abinci a rena hankali amma fa motar ta yi kyau da ni ta dace ai ni ma luwai da ita wallahi ya gari Allah ban yi kalarta ba sai ma amma fa da ni ta dace wai ya da ke ta dace ban gane ke ta dace ba da ni ta dace ne ƴan mata ba ana muku magana kuna dan shashshan gashi tike mana ya kai ne ƴan mata ya kuke ya gida ya gida kowa da kowa amma daga ganin guda san baki da ku a wannan ƙauyen Kwarai da gaske baki ne mu wallahi nan baya dama muka kawo ziyara. Ayya ni dai na san baki ne saboda yasa na tare ku kuna mun wani shan kanshi ga a garin nan kuke gaba ma sai na ga muku waye ni ba. So na farko dai baba na shine mai kudin garin nan. Wannan motar sace daga Dubai ya taure ita tun daga Dubai har nan. Ita wannan mota? Kana nufin ka ce tun daga Dubai ya tuko mota ya kawo ta wannan? Ai kwaro ne ya iya gaskiya dai ya iya mota. Ai mun samu mazan aure da mun ga su muke nema. Ka ce dai za mu huta amma mota ta yi kyau wallahi. Ba ma ita kadai bace ba kala ne ma ko wannan aka dauko aka fito da ita wannan din ita ce last one ha kace ko a cikin ta ma dinga kai ni unguwa ma ni ta ishe ni ai wannan mota ba ita kadai bace ba suna da yawa wannan ma karama ce muka dauko ai kar ku damu saboda haka za ku ci arziki za ku ba arziki saboda kun zo gidan arziki mu arziki ba damuwar mu bane ba ka ce ba mu da matsala hannunku a haka yanzu wannan motar da kike ina motan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un makaryatan banza makaryatan kin munafurci da makarya kuke wannan motan ba naku ne ba makaryatan banza makaryatan gaborun ku ina motan ku ba ku ba za ta munafukai ki ga munafukai anya ba ku ga da baki ku sai ka taba ganin inda aka saci mota ba a gani ba to ina muka saka ta ya ta kare yau na ga barikin ƙarya a gurin nan kai wannan mata ne akwai munafurci ina motar take ina motar baba kai nake so tambaya gaskiya na ji daɗi yadda iyayena suka yi saurin aminta da kai hakan ya sa na ji daɗi gaskiya ban fai tunanin za su yarda da haka ba gaskiya ne ai hisa ake so kowane saurayi ya ringa yin abu na kirki na kwarai saboda irin wannan ranar za ta iya zuwa koyaushe haka ne kai me kake anan ban ma san ka ba ban ma gane ka garin nan ba abin da zai hana mace uba ne kafa wannan din waye ne shi din shine wanda zan aura subhanallah da saurin ta haka har da wani kwarin gwiwa ki shine wanda zaki aura kai who are you waye ubanka a Northern Nigeria come there da wannan ayu to kaga yar fara har da wani shigi a gaba ka ni bankare kirjin ka sai ka ce kirjin jaki dan Allah me haka ku bari mana hey stop there ina mana hankali kai yanzu banda ma wulakanci yanzu ki duba gwarzon namiji mutumin da nayi noma na noma gudami 17 a garin nan ma kama kandami ki dauki wannan da ko kaza ba zai iya kama ba wannan ai wulakanci ne da kuma tozarta ni wallahi kuma insha Allah sai na baki mamaki wallahi president kuma da ta tsaya da kai ma ita gaba ta ga tantanta ta fi kyau ba shine ai ana sako na fasa haka ba shine ai har zaki zo ki tsaya a fasa ma haka zan wallahi Mr. President hawa bi zan mu fa mace ma ta samu irin sai mai sallar dare ita kanta ka san adadin lokutan da ta bata tana sallar dare wajen samu kai a'a ya kuke haka ba nadi ba komai zamu yi maka alkyabba ubanka kowai ubanka ina kawon dan mi jamin shi kawon dan munafukar Allah ta'ala an kike hada wannan abu amma ba ya ga bakin ciki ba alai wannan ma wajen malam Iliya zan kai ta wallahi na san ko ya za ta yi 700 za ta dinku ina so nake dinka ta a'a haba malam ai wannan mun gama wannan aikin kuma amma fa na so mu kwaba wandan can fa mun kwaba wando kuma ka san me zaka gani hakan shine ai ka kwabe mutum wando an yaba gidan nan zamu shiga ba aba ai kuma na ga
ina muka ne? Ka ne a gidan Alhaji zamu mu amma tsaya mana mu wuta wannan mu aje wannan mu ce kai amma faɗan nan ba wallahi so na in burma ma wuka wallahi kuma kana ɗaya ko na ina taka kuma da saka yi ba yarinya nan da Allah ba ta da kyau ku tana da kula ai a baki ta hayo irin baki na a hanci kai ta yau idanuwanta kuma irin wai wa aka yi haba Kano kai yanzu babba ka aka babbake kama iya haka ba sai mai kai ya ce a biya ba ka zauna haka dafa estrogen din da kika fa dai ya gudu Madagascar ka fa duk ta gudu wa kai din a yaro ne waye wallahi yaro ne har yanzu ba ina kai in zamanin da ne ini ba a fara rubutan alhaki ba ma haka ne kudu ba daurin aure ce kai malami nan shine haba jama'a wallahi yau raina a bace me amfanin rayuwar nan kamar ni a garin nan za a nuna min cin fuska a wulakanta dan uwana wannan mai ƙararren kwana ne yi wannan aikin haba Alhaji ni ba zan ce ka hakura kan wannan abun ba in dai wani zai taba mutuncin dan uwanka to lallai wata rana zai taba mutuncinka ai da yake da Alhaji ko uban waye mutum ma ya taba ka mu fa in ka yafe ma ban yafe ba ina ni yanzu akan ka Alhaji ba sai kwanta titi ta take ni ba wallahi akan ka sai ne ta yaya ma zan yafe wannan abun wallahi ba zan hakura ba akan wannan abun sai na nuna ni waye Alhaji nawa muka karya nawa muka targada nawa muka kahe muka binne akan bacin ranka kai ba sani ba addaka tana nan buga duka na ni har da duri na je mala rabana waso ta to shikenan insha maka Allah za mu dau mataki Baushe ina kuke mun san Allah akan wannan abun za a iya tani duniya ma wannan bakin ciki ne ba bakin ciki ne ko ka yafe ba za mu yafe ba ai wa'annan su suka ci mun suka yi yaga muri su wa'annan din su suka yi ma wannan aikin wannan damuwar da nake yi Alhaji wai shine wanda kake magana duk uban da ya ƙara ba mu kayan maye muka sha muka ci mutuncin kai da Allah malan saya da Allah malan saya dama su wa'annan su ne suka taba min kai ko kuka ci wa dan uwana zarafi wallahi kan wannan abin ba zan hakura ba ba kabo ba janguza ba zuru ba jaji ba wallahi har Sokoto sojoji sai na hada su kan wannan abin ba zan raga muku ba duk uban da ya ƙara bani kayan maye na sha na zalunci wani alaɗi ne mai alaɗi ne wallahi inna lillahi ba kai laifin ka ne ma wallahi kai ne mai laifi kai kace ni kurba daya kai ne mai laifi wallahi wa izo da mutanen amma ai kai kace in kurba in ji dadin ta lalaje hakuri za ka yi to wani hakuri wani kayan maye wai ku yanzu ni ina tare da ku har ku ci amana na ku wulakantar dan uwana wallahi ranka ne ba mu san shi ba to akan wannan ba zan daga kafa ba mahaifiyarmu da za ta rasu ta ce min Alhaji dan uwan nan naka ka rike min shi ka rike min shi ka rike min shi dan amana to wallahi akan ka ba abin da bazan raga muku ba Alhaji rasuwa ba daga kafa ba a rasuwa ba wannan ta kufa Alhaji anan duk muka samu ta wallahi tun anan muka samu wani rasu ka ga yan kuka Allah ya ji kan hajiya har yanzu kullun komai dare yana da kabarin da Allah ya ji kan hajiya babu ina zuwa dan kai dade da aka ji kai hakuri an kai dade kai hakuri an kai dade zuwa karbi haka dan kai dade abin da kai hakuri ma ka ba shi hakuri salamu alaikum ku yi subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa ku yi liking ku yi comment sa'annan ku yi sharing